Jallo. Kai, Jallo dan gidan masu kuɗi. dan Mauri ka zo? A ka dawo. Biruwa ta an ka kawo da gida. Sai ni tahini afsani kai mata bizo. Madalla. Ba na hito ba. Sai na biyo kasuwa ga ta Adrawanga hoteli. A katako. Katako. Ni ce ma sai ni ga dan kyawu. Ashe falushe na. Shi ya tsaye ni ce ma ya karkata hula ga ta iko ya sa damaraga. Ko da hiddo tingillin nan ko da ya busa put. Ni ce ma da motoci da farfaro sun kai tsetse. Sun ka gaza gusa. Babu mai shaida a cikin su ni ce ma. Ni ce to yaran ga ba karamin iko a gare ba ashe. Na ga alama. Ina ta da sojoshin nan sai shiya don wanda ga huddo dan tingilli shi busa pit da mota da farfaro duk su cece babu mai sheda ni ce kai yaron ga ba Kenan iko si ba karami ba. na ce kyawu ta huta Wallahi. kyawu daka aka hura kasuwa a saida an samu da falushe mai iko haka Wallahi kai ta yi. wallahi Ta gode ma Allah. ta gode ma Allah kai tsaya abin ga ta mai dadi ka kasha Ori ba ba. Wallahi. ori ba Wallahi. wai tsayan tambaye ka ni ce ku hi kusa da nasaru da mu saboda ku jajaye kuke Warai ka. ori ba ga da ka gani in ka sha kaɗan sai ka ji daɗi in ka ƙara sai ka ji ƙarfi kuma kowa ka gani garin ga da 'yan kuɗi ne ori ba ta shi ka bida ori ba Yawa ya ki daɗi ko. ni ce to turawa na sun kai koko da ƙasar laraba na aka kawo ta Kai wallahi ba aran ga kai baka da hankali. a kakaban da hankali Ba ka da tambaya ta hankali. ni Wani turawa aiki ne da 'yan ƙasar Nijar suka yi masu ilimin sarrafa lemu. Ori ba da ka gani in gaya maka. Lemu ne na babba da yaro. ori ba Babba da yaro kowa sai ori ba. tsaya in tambaye ka Wallahi. yanzu abin ga a Nijar na aka yin ta Daftare. amma na ji tsoron dan mutum wanga abu irin daɗi ne ina billahi lazi sai an bincika Ana batu. wallahi sai an bincika to ba kone guda nawa ba kone guda insha Kaka zan baka dan kana dan gidan masu kuɗi Ka gani yau wata na uku gidan dan uwana Allah ya mishi hali ba inda aiki sai san ori ba. Yanzu ka ba mu rediyon ka mu saurari labari na hullanki sannan mu baka ori ba. a'a ni ce ma hillanci kashe batirkin rediyo shi kai da hillanci da barbarci babu wanda kashe batirkin rediyo a wasu ba kuɗi a garin ba batirki na sun yi sanyi ban baka saurari hillanci gaskiya ban baka rediyo na Hullanki ka kashe batir kan rediyo. kwadan kwaɗi ni ce ma To ka rike rediyon ka in rike ori ba kina. Wallahi. billace mutum guni billace mutum guni Wallahi nan kuma na adara sun kaɗara ku Sanyi in ni gaya ce maka. nan na adara sun kaɗara ku Yanzu an ka hiddo su cikin wannan akwati mai sa sanyi. wallahi ba ban zashi ba amshi Hai, Bakoni. Waye gaya maka. bakoni Amshi to ka sha. bakoni Tsaya ma mu in akwai batir a ciki. kwaje kwanan kwaɗi ban ce ina koma gishin ba wallahi ban ce ina koma gishin ba Don Allah. daɗi a garin cewa Ba na faɗa maka ba. ba kai a ƙaro min ba Kada batu. sa ko kukan shanu kaka so ba hillanci ba